Kasar Niger, kasa mai tarin albarka, arzikin ma'adinai, kyawawan ƴan mata, cike da al'umma masu jajircewa. Neman na kai, neman halak a duk faɗin duniya. A wannan shiri namu na musamman zamu duba ga tarihin ƙasar Niger yadda aka same ta mutanen cikin ƙasar da kuma ci gaban ƙasar wannan shiri na musamman ya zo muku ne daga tashar ku mai farin jinin gaske mai dimbin albarka wato Widen TV kuma kada ka manta ka tabbatar ka danna subscribe kuma ka danna kararrawa domin a duk lokacin da muka sanya ci gaban wannan shiri za a sanar da kai nan take Niger Kasa mai cikakken ƴanci. Kasar ta samo sunanta ne daga wani ruwa da ya ratsa cikin kasar, wato River Niger. Wanda ke kudu maso yamma ta kasar. Kasar Niger ita ce mafi girman kasa mai faɗi a duk ƙasashen da ke yankin Afirka ta yamma. Wanda wannan kasa tana da girma wanda ya kai kimanin square kilometer miliyan 1,270 daidai. Soyayya Allah ya bar soyayya Soyayya Niger ƙasa ce mai sahara sosai, ƙasa mai albarkar noma da ruwa mai tarin yawa. Niger ƙasa ce ta musulunci wanda mutanen ƙasan sun kai kimanin miliyan 22, yawan musulman ƙasar kuwa sun kai kaso 99.3. Babban garin kasar kuwa shine garin Niamey wanda ke kudu maso yamma na wannan kasa ta Niger. Wannan gari ya fi kowane gari tarin yawan jama'a, sannan kuma a wannan gari ne ake gabatar da mulkin kasar. Wannan kasa ta Niger ta yi boda da manya-manyan kasashe na duniya da dama. Kamar su kasar Libya a bangaren arewa maso gabas, kasar Chadi ta gabashin kasar, Nigeria a bangaren kudancin kasar, kasar Benin ta bangaren kudanci maso yamma, kasar Mali ta bangaren arewa maso yamma, Burkina Faso ta bangaren kudu maso yamma, da kuma kasar Algeria a bangaren arewa maso yamma na kasar. Kasar tana da shiyoyi guda 7: Agadez, Diffa, Dosso, Maradi, Tahoa, Tilliberi, Zinder, da kuma Niamey. Manyan garuruwan kasar kuwa sun hada da Niamey wanda ke da yawan jama'a kimanin 978,029, garin Maradi wanda ke da yawan jama'a
kimanin dubu 200 da 67 da 249 garin Zindar wanda ke da yawan jama'a kimanin 235,600 da 605 garin Tahawa wanda ke da kimanin yawan jama'a 217,826 garin Agadez wanda ke da yawan jama'a kimanin 210,497 da dai sauran garuruwa manya-manya. Kafin zuwan turawan mulkin mallaka kasar Niger ta samu ilimi da ci gaba na musulunci tare da dauloli da dama masu dimbin tarihi mai girma a duniya kamar su daular Mali, daular Songhai, daular Sultanate, daular Borno, daular kasar Hausa da kuma daular Shehu Usmanu dan Fodiyo. Yaren da gwamnati take amfani da shi a kasar shine yaren Faransanci wanda ake amfani da shi a ofisoshin gwamnati da makarantu. Amma mafi shahara yare da jama'ar kasar ke amfani da shi shine yaren Hausa da kuma yaren Songhai. Sauran yarurrukan kasar sun hada da yaren Larabci, Buduma, Fulatanci, Tamashe, Kanuri da sauransu. Wannan kasa cike take da mata kyawawa, mazaje masu karfin zuciya da neman na kai wanda suke nan da dama a fadin duniya, musamman kasashe da suka yi makwabtaka da kasar kamar kasar Nigeria, Algeria, Mali, Libya da dai sauransu. Mutanen Niger sun kasance jama'a masu kaunar junansu, kishin kasarsu da son ci gaban kasarsu. Tare da taimakon jama'a a duk inda suka sami kansu. A yau kasar Niger tana da arzikin ma'adinai da dama kamar ma'adinin makamashin nukiliya wato uranium, albarkatun man fetur, gwalagwalai, kasar noma, kasar sahara, ruwa da tarin jama'a masu albarka da himma. Za mu iya cewa kasar Niger tana cikin jerin kasashe da ke samun ci gaba a kullun a duniya, kuma hasashe ya nuna cewa lallai kasar za ta zama wata babbar kasa mai dimbin tarihi a fagen ci gaba na duniya. Kadaka annan muka zo karshen wannan shiri. Idan kun ji dadin wannan shiri namu, kada ku manta ku danna like button, sannan kuma kada ku manta ku danna subscribe button tare da danna kararrawa, domin muna sanya ci gaban wannan shiri. Za a sanar da ku daga Widen TV. Za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan tarihi, sannan kuma wasu abubuwa ne kuke so mu kara sanya muku a cikin wannan shiri namu mai dimbin albarka daga Widen TV. Mungo deh.